tausaya min na ganka ya rasulal malami tausaya min na ganka ya rasulal malami tausaya min na ganka ya rasulal malami na furta ya zama matashin bukata na sani ni mai zunubi ne mai dauda da tarin kazanta Allah kan ci kaina da jikan kana tuba dan mafarin sarauta a kan daren saduwa ta da shi tun kan na je kushewa ta wallahi ina cikin wannan hali Allah dubi roƙona ƙauna ce take bugun raina wanda ta nani na yi kwana hawaye yana kwaranya a kuma cutar rashin saman zona Allah dan salatin da kake yi masa karka turi roƙona tausaya min na ganka ya rasulal malaki Allah winin ko salati mai tafiya da dukkanin kunci mai cika burikan mai bukata mai raba rayuwa da duka daci ka sarki uba ga kyawawa ko ina buwayarsa ya ci na roƙo da dukkan sahabai wanda kansa ba su yin bacci ba su yin bacci manzan Allah suna son satami auliya kofar shiga ta wani bilman ka tumi fardi shehu tijanin magata babu marhaba shehu kenan kasa zuciya ta nitsata mai yarwatin da na so ka na ketacin duk jarrabata Ahmadin yarwa mai zan faɗa ne a gane kence ƙurewar batuna wa ba da mama umakin bacewa ganina zuciya gida na zambarwa ga mu gidan da in an tsuguna ba su kona duka mai nema umma biya gaje jikina ya na Assalamu alaika farkon fitowa a kabari Assalamu alaika wanda duniya ke labari Assalamu alaika ya sanadin kuje-kujen shairai maulal mawalin baban kana jibiyararsa guziri tausaya min na ganka ya rasulal malai sanadin rayuwa kutse na shiga inda na kasa bacci kullum hawan bukatu ya fige ni na manto abinci wuri ina zanga siffar nan da ko idan malmakanci ya gaskata haɗuwata dan daga ranar ya bar makanci a shiga damuwa ya rasulallahi ka taimaka min in ganka ruhina yadda ina kuka jasadi ya samu waraka in kalli fuskar ka mai haske nan mai bayyana ɗayan targa mazan Allah ka tausaya mun akwai sako ina so in baka akwai magana masoyiya ji ka taimaka ka buɗan idanu ga tsakiyar babban kogi kai kaɗai na miƙo hannu in ka bar nuwa zai ciro ni ya mannanu wai rakara kan haɗuwar babu jabi a tunanu ya rasulallahi fuskar nan da ke shaki wanda tabu wata daren sha hudina ga hancin kazan kaɗe ɗanan ga idan kadara da ranan ga wushiryar ka ta dimful ɗin kannan sandaro sannan ga murmushin kannan mai sa zuciya da kan kuku nan
tausaya min na ganka ya Rasulul bala'i. Ka fito kana ciccirar ka halitta ka fita na zubewa, ka sajen ka mai nuna tsantsar ƙaunar Rabbu ɗan Laraba. Zance ya kare a sanan dan zuciya ta na bugawa, ko mutuwa ba ta ki fitawa gaban ka mai mala'ikawa. Na zama wata makar zararre a cikin yabo da kauna, daga zaran an yabo waninka sai na ji raina yana ta kuna. Kishi ke damuna annabi tabbas kana jikina, wai na kake na ganka ya salamar rayuwana. Na san ka da tausayi da jin kai ya buruzul tajali, sahibin liwa ilami ranar da duka ana hali. Alfarmar ka ta shafi kuwa kai ne saman koli, har na ƙasa ma sun ci ta danga taguwa tana gwalli. Tausaya min na ganka ya Rasulul bala'i. Duk inda Allah yake nan kana gurin zo ƙauyu, bayyanar sabuyarsa asali duk ta cikin ka ne almakiyu. Kai kadai nake kalwa kuka na uba gatan marayu, kai rashin kamar ya ruhi a ware fili domin ya rayu. Kai ne dai kofar shiga da fita mai ɗauke dukkanin nauyi, ka ɗauki bayi ka bayi Allah, ka ɗauki Allah ka bayi bayi. Shi yasa ko ya ci gaban Allah ka sayi mana matsayi, dan haram ne sai fitilce makani akan kana gama masoyi. Na rufe masoya ka gaji da dukkan rubutun alƙalima balle allo na rubutu, kai ne bangon dukkan darasi a cikin ka ake ta karatu. Har yau an rasa inuwarka mai tabbacin ka mutu, dan ga Uwaisul Qarni yana ce babu kai a karatu. Tausaya min na ganka ya Rasulul bala'i. Kun ga girma da baburewa shimfiɗar da Allah ya zauna, ta cikinsa ya girgiza aka samu tausayi da imana. Shi yasa duka sunan Allah ka shiga ka fita ka girma auna, guda ɗaya ne yake min gizo kai ne a ciki ko kwanana. Wani na gwana ya alhajin Allah mai taguwa kuma mai baraka, sarki a ƙasa sarki a sama duka shimfiɗa ka fataka. Juyawar kake juya kundin mulkin rabuwa zai faɗe ka, dan gatan kudura dan zatar rabu ka buɗe ido ganka. Tausaya min na ganka ya Rasulul bala'i. Annabi zan so macewa ka zo ka karɓi raina da kanka, yayin fitar numfashi ka shagaltar da ni da muryarka. Kabari na kuma ka shige shi kamar shimfiɗa da barbanka, kada yunku ya ci jasadina ummata mun masauki gidanka. Na gode tausaya min na ganka ya Rasulul bala'i.